Barka, sunana Muhammad Yal Abdullahi. A cikin bidiyon mu na yau za mu yi gabatarwa ne akan yadda resistor yake aiki, ko kuma in ce za mu shiga ɓangaren electronics components, wato kayan wuta. Menene electronics component? Muna da kayan wuta bila adadi, ko in ce ɗaruruwan kayan wuta, waɗanda da waɗannan kayan wuta ne haɗi da maginsu da kukarsu da komi da komi ake samar da na'urori kala da kala. Na'ura kamar caza, kwamfuta da dai mp da duk wani sauran kayan wuta da kake ganin ana amfani da shi, robot wane ne, to duk da waɗannan electronics component ake amfani don a haɗa su. To electronics component dai abubuwa ne masu rikitarwa da kuma ban sha'awa da kuma burgewa wajen aiki da kuma jin daɗin mu'amala, saboda duk abin da za ka yi tunani za ka ce kai, ina ma a ce ina ɗan samu wani abu da zai mun wannan aikin kaza da kaza. To kana iya amfani da electronics component domin ka haɗa duk kalan model ɗin da kake bukata. Wannan su ne electronics components. To a cikin ɗaruruwan electronics components ɗin ga, da wanne ya kamata mu fara, ko kuma wanne ne muhimmi da ya kamata a ce mun sani ko mun fara bayani akan shi? Muhimmin abin da ya kamata mu fara bayani akan shi shine resistor, wato resistor. Da yawa wasu engineers cikin sun san menene resistor, wasu kuma ba su san shi ba, amma dai tabbas kuna ganin shi a jikin sake wannan board na radio ko kuma television. Duk wanda ya ga wannan abun zai ce a to daman wai daman sunan wannan abun resistor, to wannan dai shine resistor. To akan shi za mu yi bayani insha Allah, da yadda ake hada shi, da yadda yake aiki, da yadda ma za ka iya dan hada kai ma dan karamin abunka wanda zai amfane ka, kamar joni hakan ga da dai sauran kayayyaki. A duk kusan kayan wuta ma kai in ka bude dole sai ka ga resistor din nan. To menene ma resistor dai tukun? Shin menene resistor, menene aikin shi? Yau insha Allah za mu yi bayani dalla dalla ta yadda kowa zai fahimci menene resistor. Da farko, resistor wani electronics component ne, wato wani kayan wuta ne wanda yake hana wuta ta wuce ta cikin shi ƙarfi, wato yana rage wuta ne. Shine babban aikin da resistor yake. Kakka wahalar da kanka kai ta maganin abin ana ma bayani ba ka fahimta. To insha Allah da sannu a hankali za ka san komai. Kakka damu dan kai ba injiniya bane ka ce kai, ka saurara zai ma amfani. Wataran za ka yi ce kayi lallai na taɓa jin wannan bayanin fa. To wannan dai shine a takaice. Resistor yana da kafafuwa guda biyu, wato yana da kafa ɗaya a nan sannan kafa ɗaya a nan, waɗanda da su ne ake sa su a jikin kayan wuta. Resistor yana da launuka a jikin shi waɗanda da su ne ake amfani domin karanta darajarsa. Resistor ana gane shi ne, wato yana da shaida, ko in ce abin da ake auna shi da shi, wanda ake ce masa ohms. Wato akwai resistor 1 ohms, 2 ohms, 100 ohms, 1 kilo ohms da dai duk sauran nau'ika. Ya danganta daga yanayin kalar resistor ɗin da kake bukata a cikin aikinka. To shin nau'ikan resistor, muna da nau'ikan resistor, wato resistor kala biyu kacal. To amma a cikin kala biyun ga kuma su kuma sun rabu kusan gida da yawa. Shi resistor nau'i na farko wanda muke da shine physics resistor, wato physics resistor, resistor mai tabbataccen tsayi, wanda shi kawai ohms ɗin da aka rubuta mai a jiki shine dai a jikin shi, bai da wani, bai raguwa ko kuma ya karu, sai dai tolerance, wato abin da zai karu 1/100 ko kuma ya ragu 1/100 ko kuma 10/100, wanda wannan percentage ne na kusan kowane kayan wuta. Ba kayan wutan da zai ma aiki 100%
yawwa wannan shine. Sa'annan kuma nau'i na biyu wanda muke da resistor shine variable resistor. Shi kuma menene variable resistor? Shi variable resistor ba wani resistor bane wanda wannan kawai resistor ne shi kuma wanda a lokaci daya kana iya canza shi ko ka ƙara ko kuma ka rage, ko ka ƙara ko kuma ka rage. Ga hotunan, wannan shine hoton resistor, physics resistor, wannan kuma shine hoton variable resistor. To a ƙarƙashin physics resistor za mu ɗauko carbon resistor, wato akwai resistor da ake cewa carbon resistor. Wannan shine misalin shi. Resistor a sauƙaƙe kawai yana dakatar da wuta ne don kar ta wuce ta lalata ma wani tsarin ka na circuit, wato tsarin kayan wutanka. Wannan shine kawai. Alal misali kana da wani tsarin circuit wanda ka hada wani globe naka domin ya haska ma ɗakinka ko gidanka. To amma kai kuma wannan globe din mu ɗauka a ce muna da ƙaramin globe ne mai 3 voltage, shi kuma batirin da muke da shi muna da batirin mashin ne ko na mota mai 12 voltage. To me zai faru idan muka ɗauko 12 voltage muka sa a jikin 3 voltage? Ba sai an gaya ma ba, ka san 12 tana gaban 3, wato kashi zai bashi. To a nan sai resistor ya zo ya zama ɗan kariya, wato ya taya led faɗa. Idan ya shigo sai ya ce to bari ka gani yadda za a yi. Zai shiga tsakiyarsu. Idan ya shiga tsakiyarsu, to a lokacin da voltage 12 ya taho da gudun tsiya, ya taho zai wuce cikin wannan globe din nan ya kona shi. To sai resistor ya ce a'a dakata malam, ka ba a hankali. Yana shigowa sai ya rirrike shi, kamar kuna faɗa da wani ƙanin ka hakan ga, sai ka zo za ka yi mai kulli gush sai a rike ka, sai kullin ya ɗan je kaɗan. To kaga ai ba zai ji ba, amma dai zai ji zafi. To wannan shine yadda resistor yake aiki, wato physics resistor kenan. To ta yaya ake auna resistor, ko kuma ka gane cewa ta yaya ma menene darajar shi? Ana auna resistor ne ta hanyar amfani da ohms, wato shaidar auna shi kenan. Wannan shine ohms. Alal misali ana samun resistor mai 100 ohms, 1 kilo ohms, 1 tera ohms, 50 ohms, 500 ohms, ya danganta daga yanayin kamfanin da suka tsara shi. To sai kuma variable resistor, wato resistor mai canzawa. Shi kuma resistor mai canzawa ba wani abu bane face, bari na kare maku misali akan yadda ne maku akan na physics resistor. Muna da batirin mu mai voltage 12, sannan muna son mu wannan, bari mu sa moto alal misali anan, moto DC moto dan karami na jikin wannan DVD hakan ga. To a lokacin da muka sa shi DC moto yana da 5 voltage ne, wato maximum din shi kenan. To idan aka sa mai 12 voltage din nan ba zai kone ba, amma dai zai juya da karfin tsiya. Idan ya juya da karfin tsiyan nan, to maybe kai kuma alal misali ka hada ya karamar fankar ka ne, baka son iskar taima yawa. To nan kuma sai variable resistor ya shigo. Idan ya shigo tsakiya, lokacin da voltage din nan ya taho da gudu ya shiga cikin variable resistor, sai ce malam dakata, ga iya abin da aka ce ka wuce. Zai zaɓi iya voltage din da zai wuce don ya juya ma wannan motar. Za ka iya murɗa shi, ko ka ƙara shi da gudu, ko kuma ka rage shi. Kaga dai fanka ko da yaushe kana iya son ta da gudu sosai, ko kuma ka batta ta kama tafiya a hankali. Wannan shine misalin variable resistor. To sai kuma shi ma variable resistor za ku gan shi kamar alal misali a jikin radio hakan ga, za ku ga to abinda ake ƙaran nan da shi, wannan shine variable resistor. Bari ga hoton shi na nuna muku yadda yake. Sa'annan sai menene na gaba? Abu na gaba kuma shine resistor yana da launuka a jikin shi, wanda da waɗannan launuka ne ake iya gane shin wannan resistor lamba nawa ne. Za mu koyi launuka insha Allahu a bidiyon mu na gaba. Wannan kawai na muku bayanin ne tofa don ku sani wannan launuka ne tun daga 0 har zuwa 9, wato unit ne
kuma akan bayanin yadda ake karanta resistor color code bar. To don haka ina roƙon ku da ku yi min subscribe, sannan ku yi min like, sannan ku yi share ga sauran 'yan uwa Hausawan mu gabaki ɗaya domin mu amfanar da kanmu. Don haka Najeriya tawa ce, taka ce, dole mu so junanmu, mu haɗa kanmu domin ƙasarmu ta ci gaba. Peace. Na gode.